ku danna like sannan ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Sabon kasafin kuɗin na shekara ta 2022 ya tashi miliyar 2,888 da miliyan 79 na sefa. Ministan kuɗin Ahmed Jidot ya ce gwamnatin ta tsara shi ne dangance da yanayin tattalin arzikin kasashen duniya da na ita kanta ƙasar ta Nijar. Da yake magana game da inda gwamnatin ke hasashen samun kuɗaɗen, ministan kuɗin ya ce a nan cikin gida gwamnatin na sa ran tattara miliyar 1,359 da miliyan 18 na sefa da galibi za su fito daga babban ma'aikatar karɓar haraji ta ƙasa DGE da ma'aikatar gidan duwan da kuma babban baitul malin ƙasa. Kaso na biyu zai fito ne daga abokan arziki masu hannu da shuni, inda gwamnatin ke hasashen samo miliyar 1,529 da miliyan 61 na sefa da galibi sun kunshi wasu tallafe-tallafen ƙasashe da hukumomin kuɗi na duniya da kuɗaɗen da abokan arziki ke zubawa domin gudanar da wasu proje-proje na ci gaban ƙasa, sannan wasu kuɗaɗen bashi ne da gwamnatin za ta karbo daga waje. Ministan kudin ya tabbatar ma 'yan majalisar dokokin cewa tuni gwamnatin ta yi fasali game da yadda za ta sarrafa kasafin kudin na bana. Ta haka ne ministan kudin Ahmed Jidot ya ce fannin karfafa hukumomin kasa ta yadda za su zamna da randakan, gwamnatin ta keɓe kashi 7.4 a cikin 100 na kasafin kudin